istimna'i ma yana karya azumi. Matasa masu istimna'i yana karya azumi. Billahi allazi la ilaha illa huwa hatara waskenawa. Istimna'i masturbation yana balla azumi bal. Ko billahi allazi la ilaha illa huwa malikiya suka ce sai kai kafara mughallaza, sai kai yanta baiwa, hukuncin ka ɗaya ne da wanda ya jima'i. Suka ce idan baka da abin yanta baiwa sai kai azumi 60, hukuncin ka ɗaya da wanda ya yi sex duk ɗaya ne. In baka samu wannan ba sai ka ce da miskinai 60. Ehe kusan wannan gayu yan wahala je ku yi aure kuna nan ba maganin gargajiya sassa dabarar ku. Maganin istimna'i makarantar banza makarantar mafi. To istimna'i yana ɗaukan ma'anan jima'i. Duk wanda ya yi shi a watan Ramadana azuminsa ya kare. Malam ya ce shi ne fidda maniyi bisa zaɓinka kuma don sha'awa. Idan mai azumi fa'iza a zalar sa'in muhtarar bi taƙabilin, idan mai azumi ya yi inzali ya fitar da maniyi da ra'ayinsa saboda bi taƙabilin, saboda ya yi kisin ɗin iyalinsa, aulamsin ko ya yi shafe-shafe, ya shafo mai tsada, ya yi romansin kenan ɗan wahala, to a istimna'in ko kuma ya istimna'i au gairi zalika ko ma wani abu yayi ba wannan ba, an dai samu inzali, fasada saumuhu, azuminsa ya ɓaci ya lalace. Li'anna zalika min ash-shahawati allati tunaqidu sauma, saboda wannan yana cikin sha'awar da take kare azumi. Wa alaihi al-qada'u, zai rama azumi dunal kafarati, amma ba zai yi kafara ba a ra'ayin wa'annan malaman kenan. Amma kamar yadda na ce a malikiya suka ce ina sai ka yi kafara, kuma ni ma ina kan wani ra'ayin. Tana da dangan kai me kai ka 60 suka ce la'anna kafarata la talzamu illa bil jima'i faqat, saboda suka ce ai kafara su wannan kenan jumhur suka ce saboda ita kafara a jima'i ne nassi ya kawo banda istimna'i. Amma malikai suka ce ina sai kai kafara lurudin nassi khasan bai, suka ce saboda nassi jima'i kadai ya zo da shi. Amma idan nama sa'imu fahtalama, saboda shi wanda ya saduwa da iyali ko bai yi inzali ba, in dai an samu mugibul hashafati, ɓoyen hashafa, kan kaciyar nan ya ɓuya a cikin farji ne ko a cikin farjin dabba ne ko a cikin dubura ne ga masu neman jinsi, in dai wannan kan kaciya ya ɓuya, azumi ya kare. Ko wa in lam yunzil, ko bai yi releasing ba, azumi ya kare. Ku ji wannan tabe wa kai duk ku shiru. Ni ne mara kunya ko fitsararre ku, wato ku ba su kunya ko ni ne fitsararre to shi kenan a tashi.